kungiya na matasa Fatima na fito na baiti. Kungiya na matasa mata maza ku zo mun sete. Kwanta gora muke so kowa ya zo ya bi ai sete. Kungiya na matasa ne din ci gaba. Matasa ne kawunan ma'azan su kawo ci gaba. Matasa shi a jihohi ai kungiya ba gaibu ba. Matasa Fati ina kira na matasa ku zo ga ci gaba. Matasa Jibu Aminu tafi da ya kawo ci gaba. Matasa wanda a zai shigo kungiya na za mu yi marhaba. Matasa kungiya na matasa dukkan mu zo mu bi ba ƙarya. Ni da farko Allah zan sa shugaba. Matasa wanda a yi ma madani kaina da ma'uba. Matasa sannan ya bani baiwar waƙar rarraba. Shi yasa na yi waƙa kungiya na matasa ku zo mu bi. Kungiya na matasa kowa ya zo mu je ba ƙarya. Kungiya na matasa ne kowa ya bi. Matasa mata da maza dukan mu zo mu yi ladabi. Allah kaɗai shi zai dafa mu yau ladabi. Fati Karishima na matasa ne mu riga adon sabon kungiya ne wannan ku zo mu je. Ku zo mu nemo incin mu gida waje. Gida al'umma mata gida waje. Na matasa ku taso mu je kungiyan ga mu bi. Kungiya na matasa kowa ya zo mu je ba ƙarya. Kungiya ce an buɗe ta ci gaba. A jihar ne ta ake yanti ba 'yan uba. Wurin mu kawo zance na ci gaba. Mun yi hakan tafiya mu za ta yiwu ina daɗi. Manufofi na ƙungiyar nan zan faɗa. Akwai taimaka ma junan mu na faɗa. Akwai taimaka wa marayu ma na faɗa. Taimakon gajiyayyu ma ba a bar mu ba a za mu bi. Kungiya na matasa kowa ya zo mu je ba ƙarya. Wani aiki na halacci za mu yi. Wani aikin musulunci za mu yi. Aiki na kirista shi ma ai za a yi. Mu yau zaɓi ba kowa ya zo ya shiga kungiya. Akwai wani alkhairi sosai mara dama. A cikin kungiyan nan amma ba zan faɗa ma. Ka bari ka shigo kungiyan nan a faɗa ma. Ka gani da idan ka sannan ka ji makunnin ka. Kungiya na matasa kowa ya zo mu je ba ƙarya. Kungiya na matasa kowa ya zo mu je ba ƙarya. Karishima Record.